Wani manomi ne wata rana ya ce wa matarsa, gobe idan an yi ruwa, gona za ni, idan ba a yi ba kuma, a ƙofar gida zan yi aiki. Sai ta ce, baka ce insha Allahu ba, a faɗace ya ce, ai ba sai na ce ba, tunda a cikin biyun, gobe za a yi ɗaya, ko na je gona, ko na yi aiki a gida. Shi kenan, Allah cikin ikonsa ba a yi ruwa ba, sai ya fita waje yin aiki, yana fita kuwa sai motar 'yan sanda ta tsaya. Suka dube shi da kyau, sai ɗayansu ya ce, shi ne. Suka kama shi suka tafi da shi, suka yi masa dukan kawo wuƙa, suna zaton shi ne mai laifi da suke nema. Haka ya zauna sati ɗaya a cikin sel. Bayan an yi duk bincike daga ƙarshe, aka gano ba shi ba ne. Suka ba shi haƙuri, suka kawo shi gida. Yana zuwa ya buga ƙofa. Matarsa ta ce, waye? Ya ce, Sale ne, insha Allah. Da ta buɗe ta ce, sannu da zuwa mai gida. Ya ce, yauwa insha Allah. Ta ce, za ka ci abinci? Ya ce, zan ci insha Allah. Sannan fa ya kwashe duk labarin abin da ya faru, ya gaya mata. Tun daga ranar, komai zai yi sai ya ce insha Allah. Darasi: sanin girman Allah da rashin yi masa shishigi. Faɗin in Allah ya so a duk abin da muke son yi.